muna da tsafta muna rage ma kanmu cututtuka ne, domin in ba tsafta gaskiya za mu sha wahala. Ciwon za ka gan mutum ya tashi sai ka ji rashin tsafta ne ya kawo ka samu typhoid ko? Typhoid mun san da haka, ka samu abu ka ɗauka ba wanke hannu wam, gomin ka ga kawai ka cafke wam, maimakon ka ɗan ɗaure hannunka ka kwa ma yayan da ma za su wanke hannu kafin su ci abu don rage cuta a jiki. Muna ji ko mu rage cuta a jiki, mu samu lafiyan jiki. In muna yi wannan zai taimake mu. Ita matacciya Mama Gode, inda ta yi tuna da mu a cikin wani ta zo ta ziyarce ni, ta ba da shawara da masu ciki, masu yaya kuma ta sake ba da shawara. Wannan shawara zai taimake mu a gidajen mu da lura da mu da halin muna ce ita Mama Gode. Saboda haka ku mai da hankali ƴaƴan nan da Allah ya ba ku amana. Koya musu tarbiyya mai kyau. Nuna musu yadda za su yi gaisuwa. Gari ya waye yaro ya tashi ba gaisuwa, kanshi na sama kai ba koya maka gaisuwa nan ba ko ba na ce gari ya waye ka dinga gaisuwa ba. In muna da tsafta muna rage ma kanmu cututtuka ne, domin in ba tsafta gaskiya za mu sha wahala. Ciwon za ka gan mutum ya tashi sai ka ji rashin tsafta ne ya kawo ka samu typhoid ko? Typhoid mun san da haka, ka samu abu ka ɗauka ba wanke hannu wam, gomin ka ga kawai ka cafke wam, maimakon ka ɗan ɗaure hannunka ka kwa ma yayan da ma za su wanke hannu kafin su ci abu don rage cuta a jiki. Muna ji ko mu rage cuta a jiki, mu samu lafiyan jiki. In muna yi wannan zai taimake mu.